A tarihin manyan kasashe da rundunonin soji, akwai manyan almara da ake ginawa da kuɗin da ya kai biliyoyin daloli tsawon shekaru da dama don sun zama alamar ƙarfi da mulki. Kuma akwai alamar da kan ruguje su koma toka a cikin 'yan daƙiƙu. Abin da za mu tattauna a kai a yau ba wai wani ɗan ƙaramin hatsarin jirgin sama ba ne, ko kuma wani kuskuren fasaha da za mu ji a gajerun labarai sannan mu manta da shi. A yau muna fuskantar wani irin yanayi ne da ke ɗauke da wani irin firgici a fagen dabarun yaki. Yanayin da ke haifar da tambayoyi masu yawa da ba za a samu gamsassun amsoshinsu ba har sai bayan watanni masu yawa ko ma na ce shekaru. Ku yi tunanin wannan mummunan yanayi tare da ni. Dubban dubatar ton na ƙarafa da sarƙaƙiyar fasahar zamani gami da tarihin soja da babu kamarsa gaba ɗayansu sun tashi zuwa sararin samaniya. Sannan a kiftawar ido cikin kankanin lokaci suka koma wani cuncurun don wuta da bakin hayaki mai kauri da ya rufe hasken ranar hamadar California. Masu sauraro, a yau mun buɗe fayil ɗin faɗuwar wannan dodo. Faɗuwar babban jirgin yakin nan mai jefa bamabamai mafi girma, mafi firgitarwa kuma mafi haɗari a cikin dukkan makaman yakin Amurka, wato jirgin B-52 Stratofortress. Sansanin sojin sama na Edwards da ke tsakiyar busasshiyar hamadar California. Wannan ba wai gama garin wuri ba ne, wannan shine wurin da aka kirkiri manyan fasahohin jiragen sama da ɗan adam ya taɓa gani a rayuwarsa. A nan ne ake gwada duk wani sabon abu wanda fasaha ta cika ta tumbatsa a cikinsa. Masu sauraro, a wannan safiyar babu wata alama da ke nuna cewa wata masifa ta auku. Sararin samaniya yana tsaye yadda yake kamar yadda aka saba a hamada. Iska tana kadawa a hankali kuma dogon titin tashin jirgi wato runway ya miƙe ɗoɗar tamkar wani bakin zare da ya ƙure gani. A gefe kuma wannan katafaren jirgi yana tsaye cikin kwarjini da firgitarwa. Manyan injinansa guda 8 suna ruri da kuka ƙarƙashin nauyinsa. A shirye yake ɗauki fasaha mai kimar da darajar da ta kai dala miliyan 84 zuwa sararin samaniya. Masu sauraro, wannan fa ba wai kawai jirgin ɗaukar kaya bane irin na yau da kullum, kuma ba wai irin manyan jiragen nan bane na fasinja. Wannan shine babban makamin Amurka, jirgin da ya zama kashin bayan tsoratarwar dakarun Amurka. Shine jirgin da ya shiga kowanne irin babban yaƙi tun daga lokacin da aka fara amfani da shi a shekarar 1955, tun daga dazuzzukan Vietnam zuwa yakin Gulf na Iraki har zuwa shawagin nuna ƙarfi da tsokana da aka yi da shi a gaban Iran. Wannan shine sako na kai tsaye da Washington ke aikawa a duk lokacin da diplomasiya ta gaza kuma makamai suka fara magana. A wannan rana aikin da za a gudanar tamkar aiki ne na yau da kullum ga waɗannan ƙwararrun. Wani jirgin gwaji ne na gida a ƙarƙashin wani muhimmin shiri da ake nufin sabunta sarkakiyar fasahar rada da ke cikinsa. Sannan a cikin wannan shirgegen jirgin ba kawai matukan jirgin ba ne, a'a, cike yake da ƙwararru masu kaifin basira. Mutane 8 ne da ke wakiltar manyan jami'an soji, sannan ma'aikatan gwamnati ne da suka san asirai masu zurfi, gwanayen injiniyoyi da kamfanin Boeing da ya kera jirgin. Sun zo ne su gwada sabuwar fasahar da ɗan adam ya hango don tabbatar da fifikon ƙasarsu. Hasumiyar lura wato control tower ta ba da umarnin tashi. Matukan jirgin suka fara ƙara ƙarfin gudun jirgin. Manyan tayoyin da ke jikin jirgin kuma suka fara juyawa kan titin jirgin, suna ƙara gudu sosai, suna haɗiye kwaltar gami da tarihin jirgin baki ɗaya. Injinan nan 8 kuma suna fitar da wani irin gagarumin ƙarfi da ba za a iya misaltawa ba. Hancin jirgin kwa ya ɗaga sama a hankali cike da kwarjini. Komai yana tafiya daidai bisa tsarin littafin ƙa'idojin soji. Bayan 'yan mintuna ko kuma kamar yadda suka tabbatar 'yan daƙiƙu kacal bayan tashinsa komai ya lalace. Abin da aka yi tsammanin zai zama tashin jirgi cikin nutsuwa da tsari zuwa sararin samaniya, kwatsam sai ya rikide zuwa wata gagarumar mutuwa. Jirgin ya fita daga hayyacinsa gaba ɗaya, ya karkato da wani irin ƙarfi mai firgitarwa zuwa ƙasa. Dala miliyan 84 ta daki hamadar California. Jirgin ya fashe a wani mummunan yanayi, tamkar tauraro ne ya faɗo daga sama, ɗauke da fushin yanayi ko kuma ɗabi'a. Rayuka 8 sun ɓace cikin ƙanƙanin lokaci. Ƙwararru, masana da dukkan wani tarihin soja sun kone ƙurmus. Sun zama toka a cikin rairayin hamadar California.
Masu kawo ɗauki na gaggawa a sansanin sun garzaya nan take zuwa wurin da abin ya faru a ruɗe, da jami'an kiwon lafiya na bayar da agaji sun yi wa yankin ƙawanya gaba ɗaya cikin 'yan dakiku. An kafa dokar ta ɓaci mafi tsauri a dukkan sansanin na Edwards. An buɗe cibiyoyin gudanar da aikin gaggawa don tabbatar da shugabanci da iko akan dukkan sassan da kuma tsara ayyukan kashe wutar. Gobarar ta kasance tana da matukar yawa. Zafin wuta yana narkar da kafe da karafa, yayin da ake iya hango bakin hayaki daga nisan miloli masu yawa. Amma a tsakiyar wannan gagarumin rudani da wannan buraguzan da ke ci da wuta cike da gawarwaki da sirrika, akwai wata tambaya guda ɗaya da ke amsa kowa a zukatan kowa, tun daga kankanin soja har zuwa babban janar a Pentagon. Tambayar da ke tayar da tsigar jiki: shin me zai faru idan wannan jirgi mai jefa bamamai a ce yana ɗauke da muggan makaman da yake tarwatsa garuruwa da su a lokacin da hatsarin ya faru? Masu sauraro, ku yi tunani akan wannan jirgin fa ba a kera shi don ɗaukar fasinja ba, sannan ba a kera shi don ɗaukar kayan abinci da agaji ba. An kera wannan jirgi ne don wata manufa guda ɗaya: shafe birane baki ɗaya da goge su daga doron ƙasa. Jirgin B-52 shine ainihin jirgin da ke ɗaukar bama-baman nukiliya da makamai masu linzami masu tsallake nahiyoyi a cikin rumbunan makaman Amurka. Kuma tambayar da ke girgiza zukata a nan ita ce, idan har irin wannan jirgin yana ɗauke da makaman nukiliya sannan ya yi hatsari a irin wannan yanayi, shin bom ɗin nukiliya zai fashe gaba ɗaya ya lalata ƙasar da lamarin ya faru a cikinta kenan? Ku yi tunani idan da a ce wannan jirgi yana ɗauke da makaman nukiliya sannan yana gargaɗi irin na yau da kullum kamar yadda ya saba a koda yaushe a saman tekuna a kusa da iyakokin ƙasashen 'yan adawar Amurka, sannan ya yi hatsari a cikin irin wannan mummunan yanayin. Za mu ga bala'in nukiliya da ba a taɓa ganin irinsa ba ne? Ko da shin wani sassan California ne zai zama yana ɗauke da sinadarin radioactive inda babu wanda zai iya zama a cikinsa tsawon shekaru masu yawa? Ko dai a wannan lokaci za mu fuskanci wani mummunan yaƙi ne kan asalin Amurka da makaman Amurka, kuma ta hanyar kuskuren Amurka. Ƙwararrun soja a kullum suna gaggawar kwantarwa da al'umma hankali, suna cewa akwai tsare-tsare na tsaro da sinadarai masu ƙarfi da zai hana bama-baman nukiliya fashewa idan jirgi ya hatsari. Suna kiran irin waɗannan haɗurran a kamusin soji da karyayyiyar kibiya, wato broken arrow. Amma sai dai wa zai iya ba da tabbaci kaso 100% idan har fasahar zamani da ƙasar ke tunƙaho da ita ta koma toka a kankanin lokaci, kuma ta kasa ci gaba da shawagi a sararin samaniya ko da na 'yan mintuna ne? Shin za mu iya amincewa da gaske da tsarin bama-baman da sojoji ke wa duniya alkawari? Wannan hasashe mai ban tsoro shi yasa wannan hatsarin ya wuce kawai abin alhini na mutuwar mutane. Wannan wani lamari ne mai tayar da hankali da ke tunatar da mu yadda zaren da ke rabar mutuwa da rayuwa yake da rudani sosai. A nan ne ya ku jama'a muke fuskantar wata babbar tambaya mai nauyin gaske. Rundunar sojin sama ta hana 'yan jarida zuwa wurin nan take. Shugaban sashen gwaji a sansanin Edwards ya fito da wani gajeren bayani da aka tsara masa. A cewarsa jirgin yana cikin matakin tashinsa na farko yayin wani gwaji, ya samu hatsari ya kuma kama da wuta. Gajerun kalmomi ne marasa daɗi da ba za su iya gamsar da iyalan waɗanda suka rasa rayukansu ba, kuma ba za su iya amsa fargabar da duniya ke ciki ba. Abin da ya fi muni ma shine mahukuntan Amurka sun faɗa ƙarar cewa takamaiman bayanan yadda lamarin ya auku da binciken fasaha da kuma ainihin abin da ya yi sanadiyar wannan bala'in ba za a taɓa baiwa jama'a ba har sai bayan aƙalla wata 6. Wannan na nufin za a shafe wata 6 ana raɗe-raɗi da jita-jita ne. Kuma tambaya shine me yasa suke ɓoyewa? Shin sun gano wani mummunan kuskure a ƙera jirgin ne da zai iya zama barazana ga gaba ɗaya jiragen yakin su? Ko kuwa asalin dalilin lamarin ne mai sauki amma wanda ya fi zama bala'i da abin kunya, wato tsufa? Masu sauraro, kada mu manta da wata tabbatacciyar gaskiya mafi firgitarwa. Wannan jirgin tabbas ba ƙaramin jirgi ba ne, yana ɗauke da manyan fasahohi, sabbin na'urorin rada da wayoyin da aka sanya masa. Tsarin ƙirarsa da tarihin ƙerawarsa da sanya shi a fagen aiki yana komawa ne zuwa shekarar 1955. Muna magana ne kan jirgin da ya fara tashi gabanin a haifi mafi yawancin masu sauraron mu a halin yanzu. Jirgin da watakila kakannin matukan jirgin da suka kone a cikinsa a yau ne suka taɓa tukawa a wancan lokacin. Kuma tambaya a nan shine,
shin manyan jiragen yakin Amurka sun tsufa ne, sun fara rugujewa ta ciki kenan? Kuma shin gyare-gyare da shirye-shiryen sabunta su basu wadata ba domin ɓoye kurakurai da tsagewar wannan dodon karfe? Babban abin takaici kuma abin ba'a a lokaci guda shine yadda shirin waɗannan gyare-gyaren da sabbin na'urorin radar da ake sanyawa yake nufin sabintawa da gwajin jirgin a wannan shekarar. Domin a ɗauki matsaya, shin za a ci gaba da ƙera shi da canza na'urorinsa ko za a sanya su a cikin tsofaffin jirage? Sai gashi sararin samaniya da kanta ta maido da martani mai tsauri na gaggawa kuma na mutuwa don yin watsi da wannan batun sabuntawar. Amma kuɗin dakata kaɗan, labarin bai ƙare a nan ba. Lamarin ya fi haka firgitarwa da rikitarwa. Wannan mummunan haɗari na jirgin B-52 ba abu bane da ya faru shi kaɗai ko wani kuskure na daban. Kwana guda gabanin wannan hatsarin, wato awa 24 kacal ne ya raba tsakanin manyan hatsarurrukan jiragen sama guda biyu na rundunar soja mafi ƙarfi a duniya. Wani sabon jirgin yaƙi na Amurka ƙirar F-18 wanda aka fi tunƙaho da shi a masana'antar ƙera jiragen yaƙi, kuma ɗaya daga cikin muhimman dakarun sojin ruwa da na saman Amurka, ya faɗi kuma ya lalace gaba ɗaya a jihar Washington, inda ya haifar da wata gagarumar gobara da ɓarna. Kuma babban abin mamakin shine wai har yanzu sanadiyar hatsarin yana karkashin asirtaccen bincike, wanda ya zama jirage biyu daga cikin mafiya muhimmanci, mafiya ƙarfi, mafiya tsada da ƙasar Amurka ta mallaka. Babban jirgi mai jefa bama-bamai na dakarun yaƙi da kuma jirgin yaƙi mai saukin motsi duk sun faɗi a jere, sun koma garwashin wuta a cikin sa'o'i 24 kacal a jihohi biyu mabambanta, kuma bisa dalilan da ba a sani ba waɗanda aka ajiye su a ɓoye a cikin durowar Pentagon. Kuma yanzu masu sauraro, akwatunan gawa 8 ne nan ba da daɗewa ba za a naɗe su a tutar Amurka. Iyalan da ke cikin matsanancin hali suna jiran dawowar 'ya'yansu daga wani aikin soji da suka saba ɗaukar shi a matsayin tabbatacce kuma wanda bai da matsala. Amma yanzu gaba ɗaya rundunar sojin ƙasar tana ƙarƙashin kallo da binciken duniya, tana kuma rawar sanyi a gaban tambayoyin da ba su da amsarsu. Duniyar da a yanzu take tsaye a bakin gabar manyan rikice-rikicen duniya, a daidai lokacin da manyan ƙasashe ke fara nuna bajintarsu ta nukiliya da tsoffin makamansu kowace safiya. Faɗuwar wannan ƙaton jirgi ba wai kawai asarar kuɗaɗe ba ce ta kadarorin soji da suka kai miliyoyin daloli, sai dai tsagewa ce mai zurfi a cikin ƙimar ƙarfin da ba a iya samun kutse a kansa. Sannan wata kyakkyawar shaida ce mai tayar da hankali da ke cewa fasahar zamani komin yadda ta kai da sarƙaƙiya da ci gaba har yanzu takan iya yin kuskure, kuma dolenta ta kasance a ƙarƙashin dokokin kimiyyar zahiri wato physics. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.